Ku dai ku kasance da Jikokin Arewa TV ta hanyar danna subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Assalamu alaikum, sunana Abba Awwal Dan Madara, wanda ya fito a cikin shirin Jikokin Arewa a matsayin Starward. Sunana Hassana Muhammad, wacce aka fi sani da Shalele. Ni ce wacce na fito a matsayin Yasmin. Umar, na duba ko ina ban haka ba, na magana nan? Sunana Ismail Sagir, wanda aka fi sani da S-Toki. Ina son magana da kai. Faɗi, ina jin ki. Sunana Abubakar Abdullahi Salu, wanda kuka fi sani da Abba Tana, wanda ya fito a rol ɗin Sadiq ɗan Alhaji cikin shirin Jikokin Arewa TV. Jama'a, sunana Firdausi Ibrahim, wadda kuka fi sani da Firdausi Jaruma. Na fito a Jaruma Zainab, amma an fi sani na da Zi a cikin shirin Jikokin Arewa TV. Sunana Bilkisu Abdulmuni, wacce ta fito a matsayin Humaira a cikin shirin Jikokin Arewa. Sunana Fa'iza Salisu, wacce na fito a cikin fim ɗin Jikokin Arewa a matsayin Mufidat. Sunana Usaini Ali, wanda aka fi sani da Dan Usaini. Wato Rija ba wajen wasan bakawo bane. Wata sai da riganta ni mawaki ne, sannan kuma ni jarumi ne a cikin shirin Jikokin Arewa TV. Wannan fito a matsayin Lawan Dan Kwaya. Sunana Nura Ismail Inusa. Maira. Zamu tafi. Wannan. Wanda kuka fi sani da Afan a cikin shirin Jikokin Arewa. Mubida, sannunku da zuwa. Sani ni ne Safwan Abdullahi, wanda aka fi sani da Safwan Hobbiso. Sunana Hassan Muhammad, wanda aka fi sani da Adda, wanda ya fito a cikin shirin Jikokin Arewa. Nawa ne jaka biyar? Nawa ne jaka biyar? Mashin ne ba ina nunawa kana gani. Mashin ne ba inda ba za ka je da wannan mashin din ba a garin nan. Lawan, haba Lawan, dan girman Allah ka ta. Sai ka kace min kwastoma, ya wadan sana'ata ka zo kana sha min sigari. Ina Usman Ahmad, inkiya Innanu. Assalamu alaikum jama'a, sunana Ashir Abubakar inkiya mai zamani, darakta na cikin shirin Jikokin Arewa. Ku kasance da mu a channel ɗinmu mai suna Jikokin Arewa TV domin samun sabbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Kamal Ma'ruf Kawo, wanda aka fi sani da Barista, manajan tashar Jikokin Arewa TV, wato channel ɗinmu ta YouTube. Ku kasance da shirinmu na Jikokin Arewa da zarar mun ɗora a cikin tashar mu yar yayi ta Jikokin Arewa TV. Da zarar mun ɗora ka shiga kai sacin ɗinmu cikin Jikokin Arewa TV, sai ka danna ƙararrawa. Ko da yaushe daga mun ɗora shirinmu za ka dinga samu mai nishaɗantarwa ne, sannan yana da ilimantarwa, kai in ce hamma da wa'azantarwa. Sunana Sumayya Buhari, wacce aka fi sani da Sunu, wadda ta fito a cikin shirin Jikokin Arewa mai suna Salima. Ku kasance da mu a cikin shirin Jikokin Arewa TV domin nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. Jikokin Arewa TV ta wace kuma ta wuce. Ku dai ku kasance da Jikokin Arewa TV ta hanyar danna subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.